Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa ya wuni lafiya, sa'annan fatan kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. So masha Allah ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da ƙayataccen shirin da waɗansunku da yawa ba su kalle shi ba, sa'annan suke dakon samun sanarwa a kansa. Watakan shirin tarihin Sayyidina Umar bin Khattab. To insha Allah jira ya ƙare. Ga masu buƙatar kallon wannan shiri complete tun daga na farko har zuwa na 31, za ku iya yi mana magana akan lambar wayar mu da take kan screen ɗin fastar nan da ke wucewa insha Allah. Idan kuka ɗauki lambar kuka yi mana magana, za mu sanar da ku yadda za a yi ku same shi da kuma ƙa'idojin da ya kamata ku bi a domin samun sa ku kalle sa cikin hanzari insha Allah. Sa'annan fim ne mai kiliya mai kyau, ya samu ingantacciyar fasara daga kamfanin Algaita Dub Studio. Insha Allah in dai har kuka ɗauki wannan lambar kuka yi mana magana, to za ku same sa a kan lokaci a ko ina kuke a faɗin duniya insha Allah. Sannan kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma ina ƙara tallata muku group namu na VIP, waɗanda group ne wanda muke ɗora fina-finan Indiya zafafa, fasararru na Algaita da na Sultan da kuma na Siman Record, Mega Dub Studio Al Hussein da kuma Yusuf Zamani Record da dai shauran fassarorin kamfanonin fassara. Sa'annan za ku iya samun dukkanin fim ɗin da kuke buƙata a group ɗinmu na VIP. Matsawar kuka shiga, ku dai kawai ku garzayo ku ɗauki wannan lambar namu a domin ku yi mana magana, a domin ku shiga cikin group namu na VIP wanda muke ɗora fina-finai zafafa masu kyau a kowace Laraba da Lahadi insha Allah. Sa'annan idan wannan ne farkon zuwan ka YouTube channel ɗinmu, so kai kokari ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Sannan har yau har gobe ina ƙara tallata muku wannan series ɗin da na tallata muku shi a baya, wato Harun Ar-Rashid. Shi ma shiri ne makamancin shirin Sayyidina Umar bin Khattab. Idan kuka kalli fim ɗin zai nishaɗantar da ku, sannan zai ƙayatar da ku. Shiri ne mai dogon zango wanda yanzu haka sun ɗanyi nisa ma sosai. Sannan ana sakin shi at any time ne insha Allah. Sannan ana sakin shi Juma'a zuwa Juma'a ne insha Allah. Za ku iya samun sa ne kawai a cikin group ɗinmu na VIP. Idan kuka ɗauki lambar wayar mu da ke kan screen ɗin fassan nan da ke wuciya, to za ku samu damar yi mana magana. Idan kuka yi mana magana, za mu faɗa muku ta yadda za ku samu series ɗin Harun Ar-Rashid da kuma na tarihin Sayyidina Umar bin Khattab da tarihin Annabi Yusuf da tarihin Annabi Suleiman da dai shauran tarihika da kuka sani an fassara su. To insha Allah za ku same su a cikin group ɗinmu na VIP. Kawai ku dai ku ɗauki lambar wayar mu yi mana magana insha Allah za ku samu. Allah dai ina ƙara tallata muku series ɗin waɗanda suke fitowa lokaci zuwa lokaci, wato Shu'uma, 'Yar Amana, Jinin Azaba da dai shauran series ga sanan dai suna da yawa. Sa'annan idan kai ka kasance wanda kake kallon fina-finan Hausa ne waɗanda ba a ɗora su akan YouTube channel, sai dai a ɗora su akan wani app ko kuma akan wata channel wadda ba ta da alaƙa da wani YouTube ko group namu na VIP, to insha Allah kuma insha Allah duk fim inda kuke buƙata, matsawar dai ba a ɗora shi akan YouTube, to za ku yi mana magana, za mu samar muku da shi. Kamar fim ɗin kwana 90, A Bikin Suna, Gidan Badamasi da dai shauransu insha Allah.